Haziƙin mawaƙi Fasiwa na aka fi sani da Kawu ɗan sarki. Kawu ɗan sarki na tabbatar da cewa idan kana bibiye da shi zaka tabbatar da cewa a wannan shekara fa tabbas yayi ƙoƙarin da ta cancanci a jinjina masa, duba da wannan shekara ya fitar da waƙoƙi masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciya. Kai kanka idan kana bibiye da shi zaka tabbatar da cewa fa wannan mawaƙi ya taka rawar gani a wacce ta cancanci a yaba masa a bashi award. To haka zalika idan wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗin ta mai albarka, ina fata da ka danna min kalmar nan ta like da alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin hakan ne zai tabbatar da wannan channel ɗin ta mai albarka kana bibiyar ta kuma kana bibiyar da dukkan wasu fitattun aika namu wannan muke kawo muku kai tsaye a cikin channel ɗin. Wannan fitaccen mawaƙi mai suna Kawu ɗan sarki tabba ya cancanci a yaba masa kuma a jinjina masa a bashi dukkan wani award da ake ba wa kowanne fitaccen mawaƙi. To haka zalika dan waye dan ka kasance babbuwa channel ɗin ta mai albarka, ina fata da ka danna mana kalmar nan ta alamar like da alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ya tabbatar da channel ɗin kana bibiyar da ta kuma kana bibiyar da dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku. To na tabbata da cewa wannan fasihin mawaƙi yana taka rawar ganin cancanci a yaba masa kuma a jinjina masa a bashi dukkan wani award da ake ba kowanne fasihin mawaƙi. To tayi da dan kai kai mana share din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da wannan channel ɗin ta mai albarka kana bibiyar da dukkan wasu fitattun aika da muke kawo muku wannan shafuwa nan jarumai wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya, musamman idan a arewacin Najeriya ne wannan fitattun mawaƙa fa sun taka rawar gani wacce za mu iya ce muku ba kowanne mawaƙi ne ya taka rawar ganin ba. To fatan da muke shine da ku mana share din bidiyon zuwa group ɗinku na WhatsApp da na Facebook domin ku tabbatar da channel ɗin kuna bibiyar da mu kuma kuna bibiyar da dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku wannan shafuwa nan fitattun mawaƙa. Muna muku godiya mai mun ƙara kasancewa da ku a wani sabon bidiyon kuma a cikin channel ɗin. Kai kanka idan kana bibiyar da shi zaka tabbatar da cewa wannan mawaƙi ya taka rawar gani a wacce ta cancanci a yaba masa a bashi award. To haka zalika idan wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗin ta mai albarka, ina fata da ka danna min kalmar nan ta like da alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin hakan ne zai tabbatar da wannan channel ɗin ta mai albarka kana bibiyar ta kuma kana bibiyar da dukkan wasu fitattun aika namu wannan muke kawo muku kai tsaye a cikin channel ɗin. Wannan fitaccen mawaƙi mai suna Kawu ɗan sarki tabba ya cancanci a yaba masa kuma a jinjina masa a bashi dukkan wani award da ake ba wa kowanne fitaccen mawaƙi. To haka zalika dan waye dan ka kasance babbuwa channel ɗin ta mai albarka, ina fata da ka danna mana kalmar nan ta alamar like da alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ya tabbatar da channel ɗin kana bibiyar da ta kuma kana bibiyar da dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku. To na tabbata da cewa wannan fasihin mawaƙi yana taka rawar ganin cancanci a yaba masa kuma a jinjina masa a bashi dukkan wani award da ake ba kowanne fasihin mawaƙi. To tayi da dan kai kai mana share din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da wannan channel ɗin ta mai albarka kana bibiyar da dukkan wasu fitattun aika da muke kawo muku wannan shafuwa nan jarumai wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya, musamman idan a arewacin Najeriya ne wannan fitattun mawaƙa fa sun taka rawar gani wacce za mu iya ce muku ba kowanne mawaƙi ne ya taka rawar ganin ba. To fatan da muke shine da ku mana share din bidiyon zuwa group ɗinku na WhatsApp da na Facebook domin ku tabbatar da channel ɗin kuna bibiyar da mu kuma kuna bibiyar da dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku wannan shafuwa nan fitattun mawaƙa. Muna muku godiya mai mun ƙara kasancewa da ku a wani sabon bidiyon kuma a cikin channel ɗin tamu. Mun gode sosai da ziyartar channel ɗin tamu mai albarka.